soyayya ta yi daɗi a yau ranar biki. Ibrahim ya zamo ango Zainab amarya. Soyayya ta yi daɗi a yau ranar biki. Ibrahim ya zamo ango Zainab amarya. Komai zana yi shi Allah ne farko, shi ne ke bai iko aiki yi karko. Fata na ko da yaushe in sami na koko, Allah da famin ni kai ne na yi roko. Kai ne ke bani shi ya sa na riko koko, ka yi mini komai tilan na yi godiya. Wai she ina amarya, wai she ina ango, taron ku yayi taron watakila sai jango. Ko ke so ta gani a yau idan kun ji ni, da ku daure ku fito jama'ar fana ku ne. Da iyayenku amarya da ango sun fito, da abokai da kawaye dangi sun fito, domin taya ku murnan auren soyayya. Amarya yar dangi, ango dan dangi, kun fito tas tas tas, yau dai kun birke. Ibrahim Aila yau ne fataken ku, kai da amarya Zainab sai ku sha shagalin ku. Kun yi auren soyayya lalle kun dace, ango ka dace, amarya kin dace. Ku rike juna sosai kar ku yi jayayya. Gata na amarya ku sani shi ne ango, gata na ango ita ce amarya. Gata na turmi ku ce min taɓarya, gata na murhu ku ce min tukunya. Komai na da mahaɗinsa hakan babu ƙarya. Da zai shawara ta da ba ango amarya, Ibrahim Aila ka riƙe amarya. Wai shi ina ƙawaye na amarya ne, ganga tana ta tashi domin ku ne. Ku fito ku yi rawa, ku fito ku yi rawa, gangan ku na buga, ku fito ku yi rawa. Ɗan bibi manaja shi da na busa ne sun zo da sabuwa. Ku fito ku yi rawa, Zinatu za ta sa ki fito ki yi rawa, Zainabu za ta sa ki fito ki yi rawa, Ummi ki yi rawa, Basira ki yi rawa, Ummi kina ina Zahra'u ki yi rawa, Manura ki yi rawa, Bahija ki yi rawa. Kawaye na amarya sannan ku kunjiya. So I saw Sound Studio.